ja wanda bai kai matsayi ba baya sanin tukewan matsayin na can sama. Yanzu saboda Allah kana ganin da yanda za a yi mai kuɗin kasuwan ƙauye wanda duk tukewan ƙirgan shi yake ƙarewa a sulalla da nerori da dubbai, in an kai ƙarshe a kai miliyan 1 miliyan 2 ƙarshen lissafinsa, kana ganin zai iya gane yanayin dukiyan wanda ya fi kowa kuɗi a duniya? Zai iya sawwarawa ya akkala ya gaya maka menene wannan wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, ina matuƙarsa a cikin kuɗi? Kana ganin yaro ɗan primary zai iya bayanin tuƙewan ilimin a professor misali, ko a'a wanda ya fi kowa ilimi a duniya? To bambancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayi to wannan fa a makamai ne na duniya malmusa, abubuwa ne na duniya. To bambancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowane makhluki balle a zamanin mu qaumun niyamun tasallau anhu bil ulumi wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil ulumi. A irin zamanin mu to bambancin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kowane makhluki wallahi azim kaman bambancin kiyashi da dutsen kufena, wallahi bal abin da hankali zai iya akkalawa kenan, amma bambancin ya fi haka wallahi. Kaman bambancin yaro ɗan aji ɗaya a primary da wanda ya fi kowa ilimi a duniya, to bambancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowane makhluki to bambancin ya fi haka wallahi. To ta yaya kake tasawurin wannan ɗan primary ya iya kaiwa tuƙewan makamin wancan wanda ya fi kowa ya iya bayanin makamin wannan a ilimi? Saboda haka la tandabitu lizimam, in dai a cikin fagen girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, matukar baka ce masa Allah ba, baka jingina masa sifar Allah ba, to babu iyaka a wannan filin sukuwa din, kai ta sukuwa ba za ka kai ƙarshen sa ba sallallahu alaihi wa sallama. Bal la matmaha li bidayatihi li mubtadahu bal ha gayatihi wa madarikihi al-aliyat, wanda babu wanda ya sani sai Allah da ya halice shi. Kuma dama duk wani wanda kaga an san shi gaba daya, to wanda ya san shi yana saman sani. Duk wani a kowane fanni kamar yadda muka faɗa, in dai kaga wani yayi ihata da sanin wani abu da sanin wani, to dan yana saman shi ne yasa ya iya ihata da saman shi da iyakan shi. Amma duk wanda bai kai matsayin abu ba, to ba zai iya sanin hakikanin wannan abin ba.